Assalamu alaikum warahmatullahi jama'a, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. A yau muna dauke da wani sabon platform wato mai suna Plus 500 wanda zai matakar taimakawa sosai wajen samun makudan kuɗaɗe wanda deposit ne zaka yi a ciki ba kuma mutum. A yanzu za mu gwada muku yadda za ku rijista da wannan wato platform din. Kai tsaye za ku zo ku taba wato nan wajen gurin profile din nan. So bayan ka taba za ka dan ja kasa, so kasancewa da ka zo nan za ka taba nan din nan gurin login, kana zuwa za ka taba kan register. So bayan ka taɓa rijista za ka saka wato phone number taka, so kamar yadda kuke gani bayan ka sa phone number za ka zo ka create din wato password naka. So shi ma bayan kasa za ka zo ka yi confirm din shi nan. So bayan ka saka za ka zo ka saka wannan code din, bayan ka sa shi ma za ka zo ka saka wannan. To alhamdulillah, bayan ka riga ka yi rijista kamar yadda muka ce muku a cikin wannan application din, to wanda suka yi rijista Smart Energy na san za ku ga wannan application din shi ma yana kama da shi ne komai da komai. Za ka je can kasan wato shi apps din, yawa idan ka duba tun daga na farkon nan za ka duba ganin, idan ka duba na farko za ka saka naira 300 duk rana za ka samu naira 210 gane. idan ka duba in ka ja kasa za ka saka 1000 duk rana za ka samu naira 750. insha Allah wannan abin da za a samu alheri sosai inda mutum ya bi ya kuma yi. yawa shine abu na farko to da zaka idan zaka saka wato kuɗi, misali ku kaddara za mu sayi wannan na 1000 misali, sai ka zo ka taba nan. So kana tabawa kun ga yanzu sun ce mun ba ma da ko sisi cikin wannan account. To abinda zaka yanzu idan zaka saka kuɗi cikin wannan account din, so kana tabawa za su kawo ka nan wajen. To kamar yadda kuke gani na farko zaka iya saka 300 gane tun daga kan naira 300 zuwa 1000 zuwa tun daga kan 3000 zuwa 10,000 zuwa 30 zuwa 50 zuwa 100 zuwa 200 zuwa 400. to kamar yadda kuke gani misali ku kaddara za mu sayi wannan na 20,000 kenan misali, sai ka zo ka taba kan deposit nan. Sorry, ina ga network ɗin ne yake slow. So kamar yadda kuke gani gashi nan sun tambaye mu saka ganin, za mu saka wato abin bankin mu da komai, za mu tura masu ganin account number ɗin da suka bamu. kamar yadda kuke gani wannan shine account number ɗin da za ka tura kuɗin, ga kuma sunan bankin nan da kuma komai. So bayan ka riga ka kufa ka je ka saka kuɗinka, to direct za su shigo cikin wannan wato platform din, kuma insha Allah platform ne wanda za a samu alheri. So abu na biyu kuma da za ku shine misali kamar yadda za ka zo wato yadda za ka withdraw, za ka cire kuɗi wato daga cikin wannan platform din bayan ka samu kuɗinka. kamar yadda kuke gani za ku zo gurin profile din nan, idan kun duba nan za ku ga wato gurin withdraw, kawai za ku taba. So bayan ka taba withdraw kana zuwa nan za ka saka wato amount, wato adadin kuɗin da za ka cire, kawai za ka saka. to kamar da kuke gani yanzu bamu da ko sisi cikin wannan account, amma kana saka za ka saka account number ɗinka da komai direct za ka cire, kuma za su je cikin account naka. So abu na biyu kuma shine idan ka yi inviting wato gurin referral link, shi kuma duk idan ka yi inviting misali ga nan my referral link, za ka zo ka taba kan wajen kenan. So na san duk wanda ya rijista da Smart Energy na san za ku ga wannan application din yana kama da shi. kamar yadda kuke gani ganin saka kofin link ɗinka, idan ya tura duk mutum da idan ya rijista za su baka 150 duk rana, kuma za ka iya samun naira 10. to kana zuwa kawai za ka taba wato za ka kwafi wannan link din sai ka tura duk wanda ya rijista. so insha Allah minimum withdraw kuma 1000 da aka yi 1000 za ka iya cire kuɗinka ba tare da ka sha wahala ba. direct kuma za ka ji kuɗinka cikin account ɗinka, saboda wannan platform ne wanda ba shi da wata matsala, kuma an cire kuɗin kuma mu ma mun yi insha Allah
bayan za ka iya duba recharge abin ɗinka duk adadin abin da ke gare ka misali. So kamar yadda kuke gani dai idan kun duba sosai cikin wannan application din, idan kuma kana buƙatar ka yi download din wato wannan apps din, za ka zo ka taɓa yin download apps direct, shi kuma zai baka damar da za ka yi download din wato wannan application din naka ka sauke shi kan wayarka. Kamar yadda kuke gani za ka taɓa installing, to da ka taɓa installing to insha Allah direct za ka je wato application din ya installing zuwa cikin wayarka. To insha Allah idan kun bi wannan platform din bidiyon tun daga farko har ƙarshe za a samu alheri sosai. Kamar yadda kuke gani, na san duk wanda ya yi smart energy ko na san tabbas mutane da yawa sun ji daɗin shi. To duka da kada an kawo ƙarshen bidiyon, kada ku manta idan ba ku mana subscribe ba ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙaura. Kasance da tashar mai albarka a koda yaushe, ku danna subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa.